kasashe da yawa na duniya a halin yanzu shugabanninsu suna tausaya musu, suna shigo musu da tsare-tsare yadda yake za su samu sauƙin raɗaɗin wannan ciwo na coronavirus. Amma mu kaga a irin wannan yanayi aka shigo da duka na maganar mai, duka na maganar lantarki, haraji da sauran abubuwa. Gaskiya wannan da wuya ka samu wani wanda yake goyon bayan wannan tsarin. Mafiya yawa wanda ina ciki ba ma goyon bayan wannan, musamman yadda aka zo a wannan lokaci da mutane suke fama da matsaloli iri-iri wanda duk kai kuma kanka ka sani tunda a Najeriya kake, kowa ma ya sani wanda yake wannan ƙasa. Wannan ba lokaci ne na ɗora wa mutane wani sabon nauyi. Wannan yana ma'anar wannan shine sabuwar yunwa, sabon rashin tsaro, sabon rashin aikin yi da matsaloli iri-iri wanda za su biyo bayan wannan tsari da gwamnati ta kawo. Kamar ku yanzu me za ku yi kenan dangane da wannan al'amari? To, akwai jama'iyya kake magana, akwai muna da shugabanninmu suna nan, kuma na tabbata suna nazari za su fito da tsari na shugabanci na abin da ya kamata a yi. Amma kamar kai ra'ayinka a yanzu. To, ita gwamnatin tarayya ai ya kamata kasance tana sauraron mutane. Idan ta yi abu wanda yake ba daidai ba, to ba abin kunya ba ne ta zo ta gyara, domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da kuma maganin matsaloli wanda suke a halin yanzu. Kana nufin kenan ta janye waɗannan matakan? To abin kunya ne in kai abin da ba daidai ba, jama'a suka ce tunda dai jama'a ke wa aiko. Amma ita gwamnati ta ce daidai ne, kuma ma ya zama wajibi ne a yaka saboda matsalolin tattalin arziki da aka shiga ga wannan annoba ta corona, sannan janye hannu a tallafin mai din nan abu ne da ya zama dole a yi. Baka gani ta gwamnati tana da uzuri? To haka dai ta ce, amma ya kamata kuma zai jama'a take mulki ko ba kanta take ba wanda suke faɗa. Sai kuma su tambayi jama'a su ji abin da suka yi din daidai ne ko ba daidai bane. In daidai ne kaga sai su ci gaba, in ba daidai bane kaga sai su gyara. Haka ake yin gwamnati, kuma haka demokradiyya take. Domin bayan da zaka ce kai ka fi son mutum kan son kansu da shi. Amma ita gwamnati ta san karfin aljihunta, ita ta san me ke shigowa da kuma abin da ke fita. Ita harkar gwamnati akwai maganar kuɗin fita, akwai maganar kuɗin shiga. Abin da ake a irin wannan yanayi sai a duba a gani wanne kofofi na barna za a toshe. Akwai hanyoyi da yawa wanda suke gwamnati za ta iya kawo gyara irin barnar da ake yi gurare daban-daban. Inda wannan ta hara ta je ta yi kokarin ta gyara, to kaga mutanen 'yan ƙasa sai su yi murna su ji daɗi, domin dai kowa abin da yake so shi ne samu rayuwa mai kyau, wanda na tabbata arzikin da muke da shi a ƙasar nan ba sai an ɗauki wannan matakan da za su daɗa hargitsa tsari da tattalin arzikin ƙasa za a samu ci gaba a wannan ƙasa ba. Duk waɗannan abubuwa da kake faɗa na ƙarin farashi, ana ƙorafi da kuma ɓarna da kake batu, duk abubuwa ne da aka kwashe shekaru ana yi, kuma wasu suna ganin har da masu jami'an gwamnati suna cewa lokacin mulkin jam'iyyar ku ta PDP ɓarnar da aka yi ta ninninka wadda ake yanzu, kuma ƙarin farashin nan an yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba a zamanin mulkin gwamnatin PDP. Lokacin ai mu ne a PDP ɗin ko a wancan lokaci da muka ga barnar ta yawa, muke zaton yadda ake tafiyar da abubuwa a lokacin su suka fi kowanne lalacewa. Ai shi ne yasa muka bata ko muka zo yanzu kowa duk wani mai hankali su ma kansu sun san jiya ta fi yau.